baby. Baby. Ni fa ba na son ganki a cikin haka ha ba baby dan Allah ki daina damuwa. Baby. To dan Allah ya Allah ya raina ba sai ba. To me faru gaya min waye me kike so gaya min me kike so gaya min ko ba me a duk duniyar nan rakata kaf dinta zan iya kawo miki shi. Dan Allah. Baby ya. Sai da sai. Ice cream. Wala ma. Ice cream wannan abun da ana sha da zinke haka ake zuba shi a cikin roba. Na gane shi irin da yan gayan nan. Na gane shi. Habibu irin wanda ake tatso a jikin saniya ke. Shi ma da madara ake hadawa amma. Na gane. Amma a roba ne. Na gane shi ba damuwa. Kakki damu baby. Who za su ya? Na gane shi ina da shi ma nake jin. Allah. Ba ke ta kika ce ko? Wallahi tallahi ba ka kyauta min kwata-kwata wallahi. Haba da Allah, me wannan? Ke ce fa kika faɗi fa abin ni na san sunan sa ne da turanci. To wannan dankali ne, dankalin kuma ana ce shi dankalin tura arishi ne. Au kina nufin wannan ba a ci kin san nawa na siyo? Kin san nawa na siyo ba? Me wa bai? Ba a cin shi haka ba. Za ka kashe kanka a banza. Dan Allah ya gari. Wallahi za ka mutu a banza. Na ce wallahi ba a cin shi haka. Kaga ka koba kofan gidanku ka je ka mutu kar ka mutu mana a bakin kofa. Je ka ni ko ba na soya da irin wanda ba leda. Dan Allah gyara jare.